maganar ki yake so zance na ta kai naki kauna ta na so ba a bambance junanku domin tsantsar so kun zamtamkar hanta da jini sannin soyayya tilas ne na bugo sauki wannan soyayya bari da ke nan zaki mulki a wannan alƙarya zuciyar malam Tahir gunki ba wani jayayya tuntuni ya mince ya baki domin soyayya bari na ce kun dace wannan ƙauna ce sallama ta ni yau zan yi miki antin mu Farida kin yi bako sannan mai waka ƙauna zan shaida ki buɗe dukkanin kunnayenki in zazzage hada kin yi nisaran malam Tahir ƙauna ba ganda ke so ba wani jayayya ne ma na gane kan ki zai iya komai bar shakka domin ƙauna ne ya makance domin soyayya sannan ya konewar shauƙin soyayya mai so ya gane so ne alheri kai mata bagori na Farida fara mai alheri kin zama ɗawisu sannu sarauniya mai ƙasaita sauran kin fi so kin biya kuma sannan mai ilimi bal a cikin nafsu kamila mai aikin alheri kin banna ba su na Farida kwarai malam Tahir na ce yayi sa'a kin da ya samu iya kuma mai ilimi sannan ga da'a sai ki kula da manar ƙaunarsa na kiyo ada'a rabbana kawo ranar auren ma mi fara'a bari ya zamto matarsa ya zamo ango shawara dangi na zan baku ku karkada kunnanku kun ga wannan soyayya ta ku a yau ba tamkar ku to ku rike junanku da alheri ba wani mai surku ko an kawo gulmar junanku kar da ya dame ku na Farida da malam Tahir so ya zama nasara kun yi nisa fannin soyayya har ma kun zarra ni tukur ɗan gaske na waka Sadiq ya doka kiɗa yau masoyan Nijar na wake yan Nijar sun gode la kawo ranar auren nan inda in waka auren Farida da malam Tahir so ya zama nasara na ku tukur ɗan gaske masoya